akwai lokacin da aka biyo mota kuma aka kama ta sai suka kai ƙara kotu. Da aka kai ƙara kotu sai aka ce me ya faru, suka ce mun kama musu mota da giya. Aka ce ai dama ana kama giya, suka ce ai su akan titin gwamnatin tarayya suke, federal road ne, mu kuma state muke karewa, don haka dokar federal ta ba shi dama ya sha giya ya sai da giya, dokar jiha ta hana. Saboda haka tunda yana kan titin federal bai hau na jiha ba, saboda haka mu ne ba mu da gaskiya, mu sakan ba giyarsa, muka sakan masa giyarsa ya tafi. Sai wani masani ya ce mana a'a ina za shi, aka ce zai yi gabas ne, suka ce to tunda gabas zai yi, in ya je Wudil zai canjin hannu, a wajen canjin hannu a Wudil zai hau kan titin local government state. So da haka mai 'yan hizba da suke can waya su tare mana shi in ya hauna. Aka buga 'yan hizba waya nan ya tafi yana ta murna, ana gama da 'yan hizba. Yana zuwa yana yin rawun din nan na Wudil zai canza ya wajen gai din nan, sai kawai ga an ce tsaya ce ga takarda, suka ce a tsaya. Wannan takardar ta nuna lokacin da aka yi hukuncin kana kan titi ne na federal, da haka dokakka ta federal ta fi karfin tamu, yanzu kuma ka hau na jiha, don haka sauka kai faki.